Yeah. But yeah, boy, IY taking this from the top to the end, you know. The Vice exclusive. Na zama kafin Kaduna domin rabi na kama an bare gyada ne da lari da ƙari nake baiwa mai lariya da ke ciwon ƙara'i sun sana mai da su kulli da kankara kai babu dariya ta ba bazawari iyaka saboda haka aje iyalika yaro ya ji rafi ya canje hanya ka dawo ga ruwa a buta ka wanke zufar da ke fuska domin ka tantance aiwai da jimmuna ni kadai na addabi kai mutum goma ga makiyana na sun zo neman suna bari in sai musu rogo star watse domin na san mayun wata ne kai a gida shegu kawai ni kaɗai tamkar mutum dubu ne a titi domin rabi na gosulo yake basu kaji mai neman suna kai ya samo rama ga tsohuwa da kutare kai a titi ga basu na goro ko da a ce za ka yi suna gayu sun ci bahariya ba aiki da mai nema yaro baya taba taɓewa tashi ka nima yaro za ka samu sai dai ka ce mai aikana da girman kai wasu ce min ab kai nobi classic my name is iy sunana ya bambanta da su kamar yadda gishiri da maki su bambanta kamar a ce cirani ne kai da roba ga mai jin kunya ake cutar shi kai kullum ka ji barawo kai da neman sata so far yaro ya ji rafin ya kama trailer ka dawo ba mafiya bane ni ne nake sake rafin ina au yaro waka sai da tata ta Hausa rafin akwai wuya amma in ka iya ka huta yaro ciro kudi kai kudi in ka ko ka mutu da yunwa tunani yake janyo rafin ka tsaftace tunanin ka wuce reni a gaban kowa ai wai baya rubuta waka wai tambaya suke yi shata ne da na iso kawai music ke tashi kaji dan banzan yaro wallahi sai dai adawa fa hannu ke rubuta waka baki ke je janyo rap zuciya tunani kawai amma ga mai hankali ne zai gane illiterate ko ba zai taba ganewa ba banza ka yi asaran zuci gami da kanshi kaman wani gwanda dan banza yaro kenan sofa nagode yaron yo cash cash swap AY producer ci gaba da gashi suya sai ranar sallah wuya a ce gane nan na iso gari kai in na fara performing wallahi kaman yalo